Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu za mu kawo muku labari daga wannan babbar tasha tamu mai albarka, wato labaran siyasar Najeriya TV. A yau ne mutanen Kano suka ƙara tabbatarwa akan babu wanda ya kai ɗan takarar gwamna a ƙarƙashin jam'iyyar APC, wato Nasir Yusuf Gawuna. Ba wani ɗan takara ko wani ɗan majalisa a Kano da ya kai shi iya wanka a tarihin gwamnoni da aka yi a Kano. Yayin da magoya bayan jam'iyyar NNPP suka ce wannan magana ba haka take ba, babu wanda ya kai Kwankwaso da Abba gida iya wanka. To yanzu bari mu ji mabiya baya da magoya bayan jam'iyyar NNPP da APC ko me za su iya cewa. Yayin da muka zanta da wani matashi SA a jam'iyyar ANPP, ya ce wannan magana sam ba haka take ba. Shugabansu Abba gida shine wanda ba wanda ya kai shi iya wanka a tarihin siyasar Kano. Wani magoyi baya na APC ya ce gaskiya wannan magana haka take, yayin da kodayaushe Gawuna an ce yadi yake sakawa, sakamakon shi Abba gida yana sa manyan shaddoji da geznoni da asansiyo da wagambari. To zuwa da yamma za mu kawo muku babban labarin abin da ke faruwa yayin da magoya bayan jam'iyyar APC da PDP suke ma'amala, suke gamayya, suke hamayya da jam'iyyar NNPP. Sun ce an yi ƙarin ƙuri'a sama da 165, shine dalilin da ya saka aka ci zaɓe. To ku biyo mu daga baya za ku ji labarin.